cikinsa. Yanzu a gurguje abu na gaba, bari mu tafi ishu na muƙabala wacce aka yi a shari'a commission. Ita ishu na wannan muƙabala wato ba za ka fuskance ta ba za kuma ka gane ta ba sai ka koma baya ka fuskanci mene ya faru a wacce aka sa za a yi a baya, me yasa ba a yi ba. Shi zai linkin ɗinka ta wannan muƙabala da aka yi ta 10 ga wata ranar Asabar. Wato akwai abubuwa na farko, daga lokacin da aka kawo shi malam Abduljabbar takarda ta muƙabala, wanda ni a nan na ɗan ga kurakurai wanda shi malam Abduljabbar ya kamata a ce ya aiwatar da su, wanda ban sani ba inda ba magana muke ba, kamar yadda na faɗa shekara 17 ma ni ba sa shi a ido na ba har yanzu. Wannan abu ne na bincike na wata 6 da nai, wanda kuma in na ɓoye shi Allah zai tambaye ni, zai manta tsaye da ɓoye gaskiya. Shi yasa naga ya dace in fito da wasu daga cikin abubuwan da aka binciko. Wato lokacin da aka kawo takarda, kafin malam Abduljabbar ya acknowledge ɗinta, ya kamata a ce ya yi wa lauyansa waya ya zo, shi ya kamata ma ya karɓan mai. Bayan ya karɓan mai, sannan a nemi wasu abubuwa da kawai abin da za a nema modalities na yadda za a yi conducting ɗin wannan muƙabala, kuma a sa sharaɗin da cewa attending ɗinsa zuwa wannan muƙabala is subject to providing wannan modalities na, wanda ba da za a ce za ka je abu amma kuma baka san ya wajen yake ba, ya aka tsara, me za a yi, me wa da waye za su zo, duk a ce baka sani ba. Wanda ya fahimta ta wannan babban kuskure ne da shi malam Abduljabbar yayi, wanda ya kamata lalle ya nemi sai an bashi modalities na yadda za a gudanar da wannan muƙabala din, wanda in ba a bayar ba ya kafa shaida cewa gashi ya nema ba a bashi ba, zuwansa kuma zai ta'allaka ne ga bashi jadawali da modalities na yadda za a gudanar da wannan muƙabala. To kusan yadda na fuskanta ya zaku a buɗe mai masallatai da makarantu, shi yasa bai damu ba ya tafi, wanda ga duk mai hankali shi yadda na fuskanci malam Abduljabbar, yadda ya ɗauka zuciyarsa take zai wa kowa adalci, kowa ma haka take. Bai san cewa waɗannan mutane kamar yaƙi ake, shi kuma yaƙi ɗan zamba ne, duk abin da za su nema saka sun yi galaba da shi gaskiya za su, shi kuma baya wannan tunanin. Kai daga sanda aka ce za a yi muƙabalar nan kwana 2, an kawo ta an sanar ran Laraba ne aka ce za a yi ran Asabar, kai ka san akwai wani abu a ƙasa, tabbas akwai wani abu. To anyway dai, sannan bayan shigarsa a lokacin da ya nemi, dama yana shiga zai karanci kowa, a ta alƙalin, shi timekeeper, observers din da abokan wanda za su yi muƙabala din zai nazarce su, duk da cewa ba a bashi ainihin jadawali na yadda za a gudanar da muƙabala ba. To a lokacin da ya shiga, bayan ya kafe akan minti 10 ya yi kaɗan, to kamata ya a ce ya tafi a haka. Sanda nake kallo ko nake sauraro, ina ga ya fara bada amsa, na ce to an samu matsala. Ai ɗayan biyu ne, ko dai a yi ko kuma kada a yi. In za a yi a yi, in ba za a yi ba to ba za a yi ba, ya kafe a haka. To amma wannan bai faru ba. Farko ya ƙi ya bada amsa, kuma da aka ci gaba ya fara bada amsa, sai abin da muke cewa he slept on his own rights, cewa ya yi bacci akan yancinsa, wanda ita wannan muƙabala har ga Allah, inda mutum is a right thinking person kuma is a just mutum, adali ne, ya san cewa ba muƙabala aka yi ba, an yi abin da ake cewa fault finding session against all odds, wani abu ne da aka yi na gano laifin mutum ko ta halin kaka. To a muƙabalar duk abin da ya faru mutane ba za su iya gane, tunda muƙabala aka ce, ma'ana dialogue ko discussion, shi moderator shi zai ringa bujuro da tambaya, in ya bujuro da tambaya ya ba wa bangare ɗaya yi magana, in ya gama ɗaya bangaren ya yi, a sake dawo da wannan bangare ɗaya bangare ya yi. Amma an zo muƙabala, waɗanda za a yi muƙabalar da su an ce suna da minti 5 na tambaya, iya tambaya minti 5, shi kuma yana da minti 10, sannan a sake dawo musu da minti 10, kaga minti 15 kenan, sannan a dawo mai da minti 5, ya yi minti 15, sannan a sake dawo musu da minti 5, kaga minti 20 kenan. Kaga mai tambaya yana da minti 20, mai ba da amsa yana da minti 15, wanda a duk duniya ni ban ga inda ake haka ba. ko shi profesan da ya abin ai malami ne a jami'a, idan za a yi jarabawarsa
shiga inda ake jarabawa yake karanta wa ɗalibai kwashin na awa ɗaya yana karanta tambaya sannan ya ba su awa biyu su yi. Yanzu idan aka ce mutum da Allah ba mu tarihin rayuwarka, wannan ba tambaya ba ce, jimla kwaya ɗaya, amma amsar sai ka cika shafi akalla 50. To kaga daga nan mutum, inda mutum adali ne kuma yana da hankali, zai san kawai akwai inda aka nufa, akwai kuma inda ake son aje. Wanda na kalli wannan muƙabalar akalla sau 4 sau 5. Wato wayan da suka yi a wajen wanda mutane ba za su gane ba gaskiya, amma idan mutum ya saurari wannan bayanin nawa zai gane. Wato sun yi amfani da language technique a wajen, tunda duk wanda ya kalli muƙabala magana ce ta nuna mana kalma, buɗe nuna kalma. A'a, ba i bayani ya aka ka gano wannan kalma. A'a, just show, indicate, nuna mana kalma kaza, nuna mana kalma kaza. Sai zama na muƙabala kamar kawai an shirya ta ne don nuna kalma, ba don a yi bayani, a yi sharhi yadda za a gamsar da mutane wanda suke son su gano gaskiyar lamari a wannan lamari. To sai zama na mutum idan ba shi da ilimin lugga zai wahala ya gano wannan tactics ɗin, ko a turanci ko da a larabci. Duk kalma tana da abu biyu. Akwai kalmar da tana da denotative meaning, akwai wacce take da connotative meaning. Denotative meaning shine ma'ana ta zahiri wacce ido zai gani, visible and surface meaning. Connotative kuma ga kalmar amma kuma ba ita ake nufi ba, ma'anar kalmar is invisible, is underlying, tana ƙarƙashi ba za ka ganta ba. Misali, idan na ce they gave us 10 red caps, duk wanda ya karanta turancin nan, red caps a nan red ana nufin ja, kalar ja. Amma idan na ce we received red alert, a nan me ake nufi? Shin ana nufin mun karɓi ja? Ana nufin wannan kalmar ja ba ita ake nufi ba, ana nufin dangerous. Saboda haka wannan jimloli guda biyu duk kalmar ja aka yi amfani, amma a can ana nufin jan kalar ja, shine ma'anar denotative meaning of red, ma'anar ja na zahiri wanda ido zai gani. A wannan jumla kuma da aka ce we received red alert, ba wai ana nufin ja ba, ana nufin danja, wani abu dangerous, mun karɓi wani labari mai danja. Kaga anan idan za ka fassara ma'anar red alert da ja, to ma'anar ba za ta fito ba. To abin da ya faru a wajen muƙabala kenan, sai suka ya zama na waɗannan hadisan da aka zauna a Kaduna suka ɗauko, wayancan da suka bari ba su ɗauko ba suna da waccan ma'anar ta zahiri. Wayannan ƙwaya taran da aka ɗauka aka kai wa gwamna, aka kai su wajen muƙabala, jama'a suka je, ma'anar kalmar ba ita ce idan ka zai gani ba, ba za ka nuna ba. In an ce ka nuna ba za ka nuna ba, amma kuma da ma'anar. Ina fatan mai sauraro na ya fahimta. To techniques ɗin da suka yi amfani da shi a wajen muƙabala, dama an zaɓo wa'annan hadisan ne wa'anda ma'anonin kalmomin ba a zahiri suke ba, suna ɓoye. Wa'ancan kuma da aka yi ɗaukowa, an san idan an ɗauko su duk kalmar da aka ce a nuna za a nuna, ma'anoninsu na zahiri ne. Saboda haka sai zamana an haɗe kawai idan aka zo, tunda an san babu wannan kalmar, amma a yi ta tambaya kawai. Tunda kamata ya ce duk tambayar da za a yi malam Abduljabbar sai a ce tell us how did you arrive at this, why did you arrive at this, how and why. Tambayar da ya kamata a yi kenan, ba show and indicate ba, ba show. Dialogue aka ce, discussion aka ce, kamata a ce moderator shi zai bujuro da tambaya, malam Abduljabbar ya aka ka gano wannan kalmar da ake nufi a cikin hadisi, sai ya yi bayani daki sai su ma a ba su yi bayani minti 10, sai minti 5 ne za a ƙara. Yanzu bari ba mu misali na shi wannan techniques ɗin da suka yi amfani da shi. Misali, wannan takardar sai na rubuta Mr. A ya rabu da matarsa wata 3 da ya wuce har ta yi wani auren. Mr. A ya rabu da matarsa wata 3 da ta wuce har ta yi wani auren. Shi kuma Mr. B da ya ɗauka yana karanta sai ya ce Mr. A ya saki matarsa. Sai Mr. A ya kai shi kotu, ya zo ya ce ya saki matarsa. Sai aka kira wanda ya rubutun, ce a'a ni fa ban ce ya saki matarsa ba, a nuna min ina na ce ya saki matarsa, ina kalmar saki
ina kalmar saki. Kun ga a zahiri ai ba kalmar saki, in za a kashe shi ba zai nuna kalmar saki ba, amma da za a ce ya aka ka gano ya saki matarsa, sai ce abin da yasa ya rabu da ita wata 3, ma'ana ta kama idda kuma ta yi wani auren, wannan shi yasa na gano sakin ta, kuma duk mai hankali zai ce tabbas haka ne. Amma kalmar saki babu, amma akwai ma'anar saki. To wannan shine dabarun da aka yi amfani da shi a wajen muƙabala. Duk kalmomin nan munana masu nauyi da aka ce Abduljabbar buɗe nuna, babu su amma akwai ma'anarsu. Yadda a wannan misali da na bayar, Mr. A ya rabu da matarsa wata 3 da ya wuce har ta yi wani auren, babu kalmar saki ba a kuma isa a nuna kalmar saki a ciki ba, amma idan aka bi za a samu ma'anar sakin. Rabuwa da ita wata 3 da ya wuce, wani auren da ta yi, wannan in kaɗa zai baka saki, amma kalmar saki babu. To wannan dabarun shi aka yi amfani da shi a wajen muƙabala don cewa lalle kawai so ake sai an samu laifi. Misali na biyu da zan bayar, sai na ɗau biro ne rubutu na ce Mr. B kullum yana fitowa daga gidansa tsirara yana dariya shi kadai, sai je kan bola ya zauna yana ciye-ciye. Shi kuma wannan da ya ɗauka ya karanta sai ce na cewa da Mr. B mahaukaci. Sai aka je kotu, sai na ce a nuna mai inda na ce mai, ina kalmar hauka, ina na ce mai ni ban ce mai mahaukaci ba, amma kaga babu kalmar hauka ai. Amma da za a ce a yi bayanin ya aka samu kalmar hauka a ciki, fitowa tsirara yana dariya shi kadai, ya tafi kan bola yana cin abinci, wannan me zai bayar? Hauka. Amma a rubutun babu kalmar hauka a ciki, sai dai ma'anar kalmar hauka. To abin da ya faru a wajen muƙabala kenan, duk wannan kalmomin babu su, ba za a nuna su ba, amma akwai ma'anar su. Problem din nuna aka ce, da cewa aka yi explain, discuss, explain, discuss, expatiate, to za a samu wannan ma'ana ta hauka. To wannan techniques din shi aka yi amfani da shi a wajen muƙabala. Saboda haka idan mutum ba irin wannan abin ya sani ba ko ya lakance shi, ba zai gane irin tuggun da aka yi a wajen muƙabala ba. Yanzu mai sauraro, bari baka misali guda biyu wanda za ka gane. Yanzu su wa'annan malaman da suka yi muƙabala su hudun nan, idan za ka ba su mukullin aljanna kai musu wannan tambayar da zan, to sai dai ka karɓe mukullinka. Misali, ɗauko ƙur'ani ka ba su, ka ce ga mukullin aljanna, su nuna ma kalmar maro da koken a cikin ƙur'ani. Duk duniyar musulunci ta yadda shan maro da koken haramun ne, kuma ƙur'ani ne ya haramta. Amma ba su ƙur'ani, ka ba su mukullin aljanna, ka ce su nuna ma kalmar maro da koken a cikin alƙur'ani, sai dai ka kwace mukullin. Ashe shi addinin musulunci ba magana ce ta kalma ba magana ce ta kalma ba. Tun daga shi dai duk Qur'ani gaba ɗaya babu kalmar maro, babu kalmar koken, kuma Qur'ani shi ya haramta sha, kuma duniyar musulunci ta yadda da wannan haramcin na maro da koken. Amma ka bawa malaman Qur'ani ka ce su nuna, dan Allah a nuna ma kalmar maro in za a gani. Shikenan tunda babu kalmar maro a Qur'ani, babu kalmar koken a Qur'ani, shikenan shan maro da shan koken ya zama halal? Ashe ba kalmar ba bishure na kalma ba. Ina fatan mai kallo na ka fahimta. To irin wannan dabarun su aka yi a cikin muƙabalar gaba ɗayanta, rankata kaɗinta, daga farawa har gamawa. Sannan again, su wa'annan malaman rabon gado, saboda muhimmancinsa Allah subhanahu wata'ala bai bawa fiyayyen halitta ya raba ba, da kansu ya raba cikin sura ta 11 ta 12 da ta 176 cikin suratul nisa'i, inda Allah yake cewa yusikumullahu fi auladukum lidhakari misl hadzal unsayin, ko zuwa karshen ayoyin, cewa mace za a bata kaso 1, namiji a bashi kaso 2. To sai zama mutum gashi ya mutu ya bar ƴaƴa hadda mata maza, confirm mushkil, hermaphrodite, sai aka je raban gado, sai aka ce kai baka da gado tunda kai mace ne kuma namiji ne, kuma Allah ga abin da ya ce a ba mace daya a ba namiji 2, kai ba a faɗi inda za a baka gado ba. Yanzu dan Allah akwai alƙalin da zai yarda da wannan ya ce kun samu shikil mata maza ba shi da gado saboda shi mace ne kuma namiji ne, shin za a ba shi kasan namiji 2 sannan a ƙara mai da kasan mace 1, ko za a ce ai ga rabon mace kadai za a bashi ko rabon namiji kadai za a bashi, bayan shi kuma mace ne kuma namiji ne. Wani sai ya ce ai gaba ɗaya ma ba shi da gado,
tunda ayoyin rabon gado babu kalmar kunfa mushkil, saboda haka mata maza ba shi da gado. Duk duniyar musulunci ba za ta yadda da wannan ba. Yadda za a raba kowa a bashi gado, haka mata maza za a raba a bashi. Amma a raban gadon da Allah ya raba, ina ya ce ga raban kunfa mushkil, ina kalmar kunfa mushkil ta fito, a ina ta fito? Saboda babu sai a ki bashi. Ashe addinin musulunci ba magana ce ta kalma ba, nuna mana kalma. To mai kallo, wannan shine irin dabaru da aka yi na wajen ita wannan muƙabala, wanda ni ban ga laifinsu ba, saboda ɗauka suka yi competition za a yi, kuma kamar yaƙi ne, sun tsaya sun shirya sun yi abubuwansu sosai, wanda daga ƙarshe abin ya fita. Sannan jama'a, bari in gaya muku wani abu yadda za ku tabbatar da wannan magana ta cewa Abduljabbar ya zagi annabi ƙarya ce. A bayan an gama muƙabala da ta nuna cewa su wa'annan malaman kamar sun yi nasara akan Abduljabbar, sai aka ringa ɗaukar kuɗi ana ba wa gidajen rediyo su ta yaɗa wannan abu, su ta yaɗawa. Sai da aka yi kwana 3-4, a sa da safe, a sa da rana, a sa da daddare. Zagin annabi? Kun ce zagin annabi ne, kuma ku za ku ɗau kuɗi ku biya a sa? Anya, inda wannan abin zagin annabi ne da aka yi ta yaɗawa, wanda to da sai ka ce a Kano sama da mutum miliyan 7.5 ne suka zagi annabi. Don to wannan ya zagi annabi, me hukuncin wanda ya yaɗa shi kuma? Me hukuncin wanda ya yaɗa zagin annabi? Har in an yadda zagin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wanda ya yaɗa zagin annabi me hukuncinsa? Kuma wa'annan malaman su suka ɗau nauyi, suka ringa biyan kuɗi a yaɗa zagin annabi? Kun yadda zagin annabi ne kuma a yaɗa? Anya. To wannan kaga zai nuna ma kawai dai akwai wani abu dai da ake son a cimma a shi wannan lamari na harkar Abduljabbar. Wannan Allah ya da idan littafin nan ya fito, komai za a same shi a ciki. Duk abin da mutum yake bukata na sanin ainihin me ya je me ya zo, wannan kusan a takaice ne nake wannan bayani na shin da gaske Abduljabbar ya zagi annabi, shine muhallin shahid ɗinmu. Shin da gaske? Don wannan bayanin da na yi, duk mai hankali zai gano cewa a'a, ga dai inda gizo-gizo yake saka, ga abin da ya faru, ga abin da ake son a cimma, gashi. Wanda sai an karanta shi littafin za a gano abin da ya faru. Sannan bayan an gama muƙabala, abin da ya sa aka kama Abduljabbar, mutane ku sani abu ɗaya ne. Bayan an gama muƙabala ya zo gida, ai ranar Litinin zuwa Talata ne, ya yi wani program wanda ake ce mai amsoshin tambayoyin wasan kwaikwayo. Ya zama da sai yake ɗauka kowace tambaya yana ba da amsarta cikakkiya, wacce hakan ya kamata a wajen muƙabala don mutane su gane ba a yi ba. Sai ya zama da ya ɗauke ta yana ba da amsa cikakkiya, kuma mutane sai ya zama da suna fahimta, sun fara ganewa. Wasu suna tek suna ashe su ba su san haka abin yake ba, a yi musu afuwa zagin da suka yi kaza da kaza. Sai zama da wa'annan gungun malamai sai suka gano idan aka bar shi ya ci gaba da wannan ba da amsa fa, to rashin zai juye da mujiya, gaskiya za ta fito, mutane za su gane ainihin abin da ya faru. Shine aka yi wuf kawai a kama shi a je a tsare, kada ya ci gaba da ba da wannan amsoshin, don in ya ci gaba har ya je ƙarshe, to al'umma za su gane gaskiya cewa ashe haka abin yake. Saboda haka reshe sai ya juye da mujiya, shi da ake zagi misali sai zagin kuma sai ya koma kansu. Wannan shine ummul aba'is da yasa aka yi wannan. Kuma kamar ina faɗa, shi mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje kusan hannunsa a ɗaure yake gaskiya. Kuma kamar yadda na faɗa, ni ban yarda da siyasa a wannan abin ba, don da siyasa lokacin da ya koma, da tun a lokacin zai ɗau mataki a kansa, amma bai ba. Kuma da lokacin da malaman nan suke ta zuwa, sai ya hana Abduljabbar karatu, yana ki, sai ya hana, yana ki, sai ya hana, yana ki, yana sai an kawo mai hujja, ya kore su dawo, ya ce sai sun kawo hujja. Kuma suka kawo hujja su a wajensu, wanda ya yarda da ita ya gina da abin da ya yi, wanda na ce da kamata ya a lokacin a kirawo shi a sa mai ya ji, shi kuma ya kare kansa kafin a ɗau wannan matakin. To kasancewar wannan malaman a kewaye suke da shi, kuma sun fuskanci yana da kawaici, yana da haƙuri, iya da sauƙin kai, sai suke capitalizing a kai, suke capitalizing, sun ga is a soft-kinded person, soft-hearted person, suke capitalizing akan wannan ɗabi'un nasa na kawaici da haƙuri. To shi yasa ni kusan a wannan abubuwan ban cika ɗora mai laifi ba, abu ne babu yadda zai yi,
malamai ne duk sun kewaye shi, sai abin da suka faɗa. Idan ya ce ba zai ba kuma su ce su suke da magoya baya, su suke da kaza, wanda suna amfani da wannan ɗabi'un nashi ne na haƙuri da sauransu, da kawaici da kau da kai, da shi suka shiga suka makale ake ta wannan abubuwa. Kuma har yanzu ne imani da mai girma gwamna za a kai mai cikakken karatuttukan nan, wallahi sai ya canja ra'ayi akan abun nan, a kai mai cikakku, ba iya wannan wanda ya ji ba iya wanda aka sa a wajen muƙabala ba, a ɗauko cikakkun karatuttukan nan a kai mai ya zauna ya ji, wallahi sai ya canja ra'ayi akan wannan lamarin. Dan ba wanda zai gane gaskiyar lamari sai ya ji gaba, sai ya ji baya. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa duk ake yin abin da ake, wanda ni ban yadda akwai siyasa a ciki ba. Shi mai girma gwamna hannunsa a naɗe yake, babu yadda zai yi. Malaman nan su suke kewaye da shi, su suke cewa ga abin da suke so, ai ga wanda ba sa so, kuma ya gine abu ne bisa wannan hujja da aka ce an kawo. A magana ta kusa da ta ƙarshe da zan, yanzu an je kotu, su masu son su ga an ɗau mataki akan Abduljabbar, su masu son su ga an kashe shi, to ga shawara zan ba su. This is very important. This is very important. Duk wanda suke so su ga lalle an tabbatar da laifi akan Abduljabbar, tunda yanzu ana kotu, to su saurare ni ga abin da nasi, musamman su wannan gangun, wannan coalition din. In suka yi wannan abin, na tabbatar musu za su yi nasara a kotu, kuma ba da wasa nake ba, da gaske nake. Na farko, su tanadi shi wannan bidiyo clip din wanda aka kai wa gwamna, da wanda aka sa a wajen mukabala, shi wannan wanda aka daddatso din, shine abu na farko da za su tanada a matsayin abin da za su ba wa kotu a matsayin kayan hujja. Na biyu, lallai a cikin wannan clip din da aka kai wa gwamna akwai muryar wani mutum a ciki, wanda sai ya yi magana sai a sako muryar Abduljabbar. To wannan mutumin sai sun nemo shi duk inda yake, wannan mutumin da muryarsa take cikin wannan clip din, idan babu shi wannan clip din kotu ba za ta karbe shi ba. Wannan mutumin waye shi, a ina yake, wanda muryarsa take cikin wannan clip din wanda aka kai wa gwamna kuma aka sa a wajen muƙabala, wallahi sai an nemo shi in ana so kotu ta yadda da wannan clip din, tunda shi ya hada. Ita kuma kotu ba ta karɓar abu daga wani ya hada kuma wani ya kawo, wanda yayi shi zai bayar. Waye shi wannan mutumin, a ina yake, a sunan shi. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, sai an nemo karatuttukan da aka daddatso wannan maganganun cikakku, bayan an bawa kotu wancan wanda aka daddatso, sai kuma a hada mata da wannan cikakken. Idan an datso minti 3, to sai kuma a ce mata ga inda aka datso awa 3 ne, sai a bata. Wannan abu na uku kenan. Abu na hudu, lalle a gabatarwa da kotu verdict na profesa da ya yi jagoranci muƙabala a shari'a kwamishin. Wannan shi da kanshi ya ce verdict, hukunci. To ya kamata wannan hukuncin ya zama ɗaya daga cikin abin da za a gabatarwa da kotu a matsayin hujja, cewa kotu ma ba sai ta wahalar da kanta ba, ga hukunci ba wani an yi a rubuce da sa hannun shi profesa. Sannan abu na biyar, su waɗannan malaman da suka jagoranci wannan muƙabala dole su ne za su je a matsayin shaidu wanda za su ba da shaida a wannan muƙabala a kotu. To in dai aka tanadi wannan abu biyar din, waɗanda suke son su ga an yanke wa Abduljabbar hukunci, to in dai aka tanadi wannan abu biyar din, to insha Allah za a same shi da laifi. Na ce na ɗaya, shi wannan bidiyo clip din da aka kai gwamna da wanda aka sa a wajen muƙabala, na ɗaya kenan. Na biyu, muryar mutumin da take ciki sai an nemo waye shi, a ina yake, a sunan shi. Na uku, sai an tanadi cikakken karatuttukan da aka ciro wannan bayanan a ciki, su ma an bawa kotu. Na hudu, sai su waɗannan malamai su hudun nan da suka jagoranci muƙabala, su za su je su yi testifying a gaban kotu. Sai an yi wannan. Amma idan ba a yi wannan ba, to akwai sai a jira kuma a ga me kotu za ta yi. Saboda haka, tunda yanzu kes yana kotu, kuma laifin da ake tuma Abduljabbar is a capital offense, ba kes bane da ya kamata a yi wasa da shi, kuma abu ne da ya shafi janibin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai ina kira bai kamata a loko da wannan
tsarin ba da wannan magana. Sannan abu na kusa da na ƙarshe da zan magana akan da ya kotu, shi wanda aka kai wa shari'an nan alkali sarki yola, kusan a Kano in za ka cire a ce ka kawo lauyoyi guda uku wanda zai a incorruptible and impartial, to sai ka sa sarki yola yana ɗaya daga ciki. Alkali ne wanda bai san wasa ba kuma baya wasa. To ni shawarar da zan bayar, kada tun da ya fara shari'a ba a taɓa samun shi da wani laifi ko almundahana ko wani abu wanda ba na daidai ba, kada ya bari a mai hankaɗa mai kan turuwa. Ya faro da aikinsa tiryan mai kyau, a ƙarshe kuma a sa ya zame. Kada ya bari hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama yi aiki a kansa, wanda yake cewa inna ahadukum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alaihi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Ya faro aikinsa tun da ya fara yana kyau, kada a yanzu sai da ya dade dab yake da ya ritaya a sa ya zame. Shawarar da nake bashi ya tsaya tsakaninsa da Allah ya shari'an nan. Hujjojin da aka gabatar a gabansa idan sun nuna Abduljabbar ya yi laifi ya hukunta shi. In aka gaza gabatar da hujjoji ya yi abin da doka ta ce, amma wallahi idan ya bari aka ce za a rubuta mai hukunci ya karanta ko a tirsasa a ce lalle ga abin da ake so ya yi, abu ne capital offense, abu ne da ya shafi janibin ma'aiki, shi ma nauyi ne yanzu aka dora mai a kansa, wanda ya zama wajibi ya kalli Allah kawai, kai ya kalli kowa, tunda zai tsaya gaban Allah ya bayani ya akai duk ya fi ni sanin wannan abubuwan da nake faɗa. Ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da an yi adalci a shari'ar nan, tabbatar da gaskiya ta tabbata, in hujjoji da aka gabatar sun nuna Abduljabbar ya yi laifin nan a hukunta shi, in aka gaza kawo hujjoji ya yi abin da doka ta ce, abin da shari'a ta tanada. Amma idan ya sake aka ce za a yi amfani da shi wajen tirsasa shi sai ya yi abin da wanda shi ba shi ya kamata ya ba, ko sai an rubuta hukunci a kawo mai, to shawarar da nake bashi, he should recuse himself. Shi ya san abin da nake nufi. Amma sarki yola akwai aiki sosai a kanka, wanda Allah kaɗai za ka kalla ka yi sauke wannan nawai. In ka kalli nan ka kalli wai don duk jama'a ga inda suke ko duk ga inda gwamnati take, ka kalli wannan, to za a samu matsala gaskiya. Tsaya tsakaninka da Allah, yadda ka yi imani za ka mutu, za ka tsaya a gabansa a sake wata shari'ar. To ka tsaya kai adalci tsakaninka da Allah, yadda ni na san ka adalin alƙali ne, taɓa samun ka da wani kuskure ko saɓani ko cin hanci da rashawa ba. A tsaya a yi abin nan tsakani da Allah. Wannan shine kira da zan yi gashe wanda wannan shari'a take hannunsa. Ita kuma gwamnati ta yi wa Allah, ta yi wa annabi, ta bar kotu ta yi aiki, tunda an ce akwai separation of power, akwai executive, akwai judiciary, akwai legislature. Judiciary shi ne aikin su to interpret the law and punish offenders, executive to make the law, to implement the law, while legislature to make the law. To kiran da zan wa gwamnati ta yi wa Allah, ta bar shari'a ta yi aiki, wanda ni na san shi mai girma gwamna zai yi wannan. Duk abubuwan da suke faruwa yanzu ni na san ya gine su ne a based on abin da ake gabatar mai da kuma abin da yake ji. To yanzu sai ya zama na gaba ɗaya ɗungurungun an yi ta ƙare an tafi gaban kotu. Kotu ita take da iko dama ta saurara, ta ji hujjoji, ta auna hujjoji na kowane ɓangare, ta yi hukunci. Su kuma al'ummar jihar Kano, kamar yadda ne musu godiya a baya, duk mai hankali dole ya gode wa al'ummar Kano wallahi. Yadda Allah ya cusa musu nutsuwa, ya cusa musu hankali akan wannan lamari. An ta kokari a sa su harzuka, an ta kokari a sa a tada hankali, amma mutan Kano maza da mata, yara da manya, kowa ya nutsu, ake bin wannan abun a hankali. Daga ƙarshe muna fatan Allah ya bayyana gaskiya a duk inda take. Allah ya taimaki mai gaskiya a duk inda yake. Duk wanda zai kawo na ƙasu ko tangarɗa wajen tamfarin da justice a wannan kes da ake yi, Allah kai ya bashi iko, ko daga bangaren Abduljabbar, ko daga bangaren malaman da suke rigima da shi, ko daga bangaren gwamnati. Duk wanda zai kawo mushkila don a zalunci wani ko a coci wani,
muna roƙo wannan abu ya shafi janibin annabi, bai kamata a yi wasa da shi ba, bai kamata a sa san rai ba, bai kamata a yi abu wanda ba daidai ba.